Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Kannywood. Sunana Hassan wanda aka fi sani da M Hassan Fasihin Darakta a Nguru jihar Yobe. Ni ɗanku ne a cikin 'ya'yanku na Kannywood, sannan ni ƙaninku ne a cikin ƙannenku na Kannywood, sannan kuma ni yaya ne ta wani ɓangaren, ni kuma uba ne. Sakamakon in mun yi duba da yanayin yadda muka fara harkar nan, yau muna matsayin mun taka mataki na shekarun wasu a cikin harkar. Akwai wanda in ka cire shekarun da na yi a cikin Kannywood ina harkar nan, shi a shekarun nasa ma za ka ga ba su da yawa abin da ya rage. Tunda in ka cire shekara 27 a cikin shekarun waɗansu, za ka ga cewa sun dawo 'yan shekara bai fi 7 ba ko 8. So a taƙaice dai mun jima a cikin harkar nan muna kallon abubuwa kala-kala na ci gaba da na ci baya, na hassada, wanda sanadiyyar hassada da ake yi wa wasu suke ɗaukaka, sanadiyyar neman wasu su ci gaba suke komawa baya muna gani. To ita harkar fim ta fara da baƙin ciki da hassada da mugunta, ba kuma harkar fim kaɗai ba, duk abin da ya zama ilimi ne yake yi, to sai an nuna maka kai ba kowa ba ne, sai dai iliminka ya ƙwace ka, sai damar da Allah ya baka ta fito, sannan tukunna a gane kai ɗin kai ne. Musamman idan ka duba da shi kansa Sarki Ali Nuhu, Allah ya ƙara mai lafiya, da ake cewa Ali Nuhu jajircewarsa ce ta kawo shi. In ka koma ɓangaren su Tijjani Asase, irin su Ƙazaza, irin su Kumurci, ka ga su ma jajircewarsu da kuma iliminsu da matsayinsu ne ya kawo su wa'annan position da suke ciki, wanda har yanzu baka isa ka canza ba ka ce ka kawo madadinsu. Allah ya ji ƙan Rabilu Musa Ibro, tun da ya rasu ba a samu madadinsa ba. To ba wani abu bane, jajircewa da tsayawa akan gaskiya da riƙon amana shi ke sa a dinga cewa kai ne, kai ne, kai ne. Ka tuna cewa mafi akasari an yi rigima a baya. A da in abu ya haɗa ɗan fim da ɗan fim sai dai ka ji su a police station. Kullum police station, yau wance ta kai wance, wane ya kai wane. To hassada da mugunta in ba a cire a zuciya ba, kullum ana cikin faɗa. Mutum ya kawo adalci, ya cire hassada. In mutum ya fi ka ya fi ka, ba abin da za ka yi ka mai da shi baya. In mutum ya zamanto wani ya zama, ba yadda za a yi ka dawo da shi ba wani ba. To wannan ya sa aka kasa ganewa, kullum faɗa da wane, faɗa da wancan, ka kafe hotonsa, ka zo ka zage shi, ka ƙara mai matsayi ne, ba ka sa ya koma baya ba. Don haka ina kira ga 'yan fim sabi da tsofi, kowa ya shigo Kannywood ɗin nan ya shigo da wata manufa ne, in ma ta ci gaba, in ma ta ya takura wa wasu. To ka duba ci gaban da kake nema ko kuma takura wa wasu, menene za ka samu a ranar gobe ƙiyama. Duk abin da ka yi fa a rubuce yake, wallahi tallahi sai an tuna ma hira na gobe ƙiyama cewa ka yi kaza, ka yi kaza. Zagi cin amana a watan Ramadana da wulaƙanta 'yan uwa bai kamata ba. Ku yi tsaya ku yi tunani, musamman mutanenmu 'yan fim wanda suka zama wasu. Kun fa zama wasu fa, maganar ku ma kuɗi ce. Maganar ku ma ku yi ma a ce wane ya ce kaza, sai an nemi abinci da ita. Amma ku tsaya kuna biye wa zuciya, bai kamata ba. Da haka nake cewa mu yi haƙuri. Ba zan kama sunan cewa na da wane ba, wanda da su nake sun san kansu, kuma wanda ba su fara ba ina shi musu albarka, su ƙara haƙuri akan rahin fara irin wannan abin. Ba wanda ba a cin mutuncinsa, ba wanda ba a wulaƙanta shi. Na rantse da Allah, wani ma in ka ji abin da aka masa, kai ba ka so ka ainihin ji wannan magana ba, amma ya yi haƙuri, bai fito social media ba, bai kai ƙara ba, ya bar wa Allah. Kuma hakan shi ne girma. Kowa an masa kantawaye a cikinmu, ni na sani, kowa an wulaƙanta yi, kowa ya fuskanci ƙalubalen da ya fi wannan a baya kafin ya zo wannan matsayin. Amma ya yi haƙuri da wancan na bayan, yanzu don ya zama wani mutum ba zai taɓa ka ba, kai waye ba za a taɓa ka ba. Ba za ka taɓa zama wani ba sai an ma wannan hassada, an ma muguntar, an zage ka, ka yi shiru. Saboda haka mu yi haƙuri. Daga naku M Hassan Fasihin Darakta, Nguru jihar Yobe. Allah ya taimake mu.